An ƙi ba da belin Hafsa wadda ake zargi da kashe Alhaji Nafi'u. A yau ne kotun da ke sauraron shari'a tsakanin Hafsat da kuma iyalan Alhaji Nafi'u, ɗan kasuwan nan wanda ake zargin ta kashe wanda yake abokin mijinta. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya wata mai suna Hafsa ta kashe wani Alhaji Nafi'u ɗan asalin jihar Bauchi bayan da suke kasuwanci tare. A cewar Hafsat, ta bayyana cewa ta kashe Alhaji Nafi'u ne ba da saninta ba. A lokacin da take bayyana wa kotu, ta ce Alhaji Nafi'u ya jima yana ƙoƙarin hana ta akan kada ta kashe kanta. Wata rana bayan ya hana ta kashe kan nata ne sai ta shiga domin ta yi wanka. Tana fitowa ta same shi da wuƙa a gabansa, sai ta ɗauka ta caccaka masa wanda ya yi sanadin kashe shi. Sai dai bayan ci gaba da sauraron shari'ar, Hafsat ta kuma ƙaryata kanta inda ta ce ba ita ta kashe Alhaji Nafi'u ba. A ci gaba da sauraron shari'ar, lauyan Hafsat ya nemi da a bashi belinta domin ta koma cikin 'yan uwa da abokan arziki. Sai dai alƙali ya hana belin na Hafsa wanda ake zargi da kashe Alhaji Nafi'u wanda yake aboki ga mijinta. Ku ci gaba da kasancewa da amintacciya Hausa TV domin jin yadda za ta kaya a ƙarshen shari'ar.